su tari sai ga mentor din ku ya kira ku ce ga coin kaza ku je ku follow din su. Ba kowane mentor bane zai tsaya gaya ma gaskiya ce gashi in kai folding ga strategy da zaka bi ka dinga bi kafin nan zuwa lokacin da zai pumping din da ba a yi zato ba ka tara abin da ka tara. To wannan strategy ta na gaya muku ina gaggawa ne wallahi tallahi in ka bi wannan strategy ko duk coin da kake holder din sa insha Allah mawuyaci ne a ce kai asara wallahi dai ka tayi da riba. In ka gaji da cin profit din ba sai ka kyale shi ka zo ido ka gan shi ko da ya karye din kaga kai ba ka tashi asara ba sai dai riba. Kaga yanzu misali kaga yanzu gashi nan kasuwar nan ta sauko tana down trade kuma iya tunanin da muke tana hangan wannan zone din ne dole in ba sabai ta zo wannan zone din duk yadda za a yi za ta zo wannan zone din ko da ta tashi sai ta zo wannan zone din. To kaga yayin da ka zo ka siye shi a nan gurin ta tashi din kafin ta dawo wannan zone din sai kuma ka siyar lokacin ta dawo wannan zone din ta dawo 0.12 din nan kaga sai ka ƙara saya da haka za ka dinga bibiyan sa kaɗan kada ka dinga rena abin da za ka samu ko kana samun 0.5 ne a sama wallahi in ka ci gaba da hakuri za ka tara abin da baka tsammani ba. To kai folding na kusan shekara wata nawa duk kuma abin da za ka samu baya fi wani abu mai dan tsoka. To su yawanci mutanen ba san da wani strategy ba wasu da yawa sun sani wasu ba su sani ba. Shi kuma wanda zai zo ce muku sai coin ba lalle ba ne ya tsaya dinga ba ku wannan strategy ce gashi haba ku duba fa abin da wani yayi sanda ya tafi 0.6 ku duba fa haba jama ya kamata ka daure ka nemi ilimi a harkar nan ba wai haka zaka zanna ga zazzau hakan nan ba kawai. Kuma magana da na faɗa muku ku dage idan har ka tabbatar kai dan holder ne akalla kenan definitely a ce baka fada kasuwa ba baka ga da halin holder din yake ba ka dinga shiga kamar su 3 a rana da safe idan ka shiga da rana ka shiga da yamma ka shiga ku duba haba yanzu misali kaddara a ce ka ce coin din nan a wannan gaba gashi nan ka zo ka ce shi gashi nan ku duba duk da cewa tsohon coin ne ya dade yana wani ana kasuwanci da shi da da shi ka ce shi a wannan gaba da Allah kuma kana holding sai ya tashi zo baka wannan fundin ina ruwanka da ka jira wai an ce ma zai je 0.0 kaza ka tsayar ka jira kasuwa tana karyewa ta dawo ta bada option ta rage farashi kaya yi sauki sai ka ƙara saya haka za ka dinga bi wannan strategy za ku dinga bi don magance matsalar fundin ku. Allah sa mu dace sai kuma hakuri ni ba mentor bane ba wani bane a bangaren trader din ni ma almajiri ne ina cikin koyo ne kawai da na ga wannan strategy din yana da daɗin shani ne saboda na sha bibiya kuma ina samun alkhairai a cikin holders din da nake shi yasa na kawo muku domin wasu sun sani wasu ba sani ba sai ku amfana. Allah ya mu dace kuma Allah ba mu nasara akan abubuwan da muke kasuwancin zubaɗi. Allah zanna da kasan mu lafiya. Thank you wa salam daga naku